Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida ba. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Amma ni kiɗan gwarzon zakin da ke da niyan aiki a gida. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Masoya ne suka ban sako akwai magana tilas na faɗa. Mairo kai ne ke gyara gida. Mu je gaba gonan alkhairi uban bugoni kai ne da gida. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Waɗansu suna ihun banza zakin murya sai da su da. Mairo kai ne ke gyara gida. Ci kwaikwaiwa zancen banza da ya tafi bashi tana da gida. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Mu mayar muke so ko gobe. Mairo kai ne ke gyara gida. Shi baya yin kyautar zobe. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Ruwa ya so ko gashi zube. Mairo kai ne ke gyara gida. Honorable Mairu abunda kake Allah ne shi zai ma. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Kana hidima gun al'umma talakawa na gode ma. Mairo kai ne ke gyara gida. Jajirtacce ga mai aiki yana wa mutane alfarma. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Muna mu gwani jagora ne da ke hidima din al'umma. Mairo kai ne ke gyara gida. Mu je mututuka sauke ruwa a gidaje duk sun amfana. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Yan kaga suna sun gode ma. Mairo kai ne ke gyara gida. Yan gamdu suna Allah saka ma. Ruwa ya zo ku fito mu tara. Yan mainu suna daɗa gode ma. Mairo kai ne ke gyara gida. Abun da kake Allah ya biya. Kai ai yara zama mu ba canji. Ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Gyara zama mu ba canji. Wannan ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida ba. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Yara zama mu ba canji. Wannan ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Gyara zama mu ba canji. Wannan ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida ba. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Sarki mulki buwayi kenan kai na kira adin lamurana. Gyara zama mu ba canji. Allah sarki ka sake tsare ni da sharrin masu sannai barna. Wannan ra'ayin talakawa ne. Kai ke yi wa dan adam Allah inda ka nufa tilas na yi suna. Gyara zama mu ba canji. Wasu na mini hasada Allah ni na san kai kake yin komai. Gyara zama mu ba canji. Wannan ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida ba. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Rabana kai yo salati gun annabi mace to dangina. Gyara zama mu ba canji. Mafita tsira abakun zara shi na rike macecin raina. Ra'ayin talakawa ne. Alhaida sahaban na rike su cikin wakan sai da suna. Gyara zama mu ba canji. Hanyar ɗaya ne muna nan tare in na kira suna gama komai. Gyara zama mu ba canji. Wannan ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida ba. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Wani aikin sai a ba mai aiki dan wancan ba za ya iya ba. Gyara zama mu ba canji. Sai dai karya da zancen banza zuwanka ba za mu so canji ba. Wannan ra'ayin talakawa ne. Kai ka ware aya ka ware tsakuwa dacen mu ba mu gane ba. Gyara zama mu ba canji. Honorable Mairo Gwani Abdalla a gunmu kware ka kaga mu komai. Gyara zama mu ba canji. Wannan ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida ba. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Rigar saki a ce da rago ko da ya saka amma zai zauna ba. Gyara zama mu ba canji. Baki rijiya kuce da makaho ba fa guri na wasa ne ba. Wannan ra'ayin talakawa ne. Ka gigita su ka rikita su kana aiki baka zaunawa. Gyara zama mu ba canji. Bututu muna anan layinka in ka gama tilas kai mai. Gyara zama mu ba canji. Wannan ra'ayin talakawa ne. Honorable Mairo Gwani Abdalla ba za mu bi yan abata gida ba. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. Batun masana nake ta shinawa yaro zan ba zai shafe ba. Gyara zama mu
kai mai gyara zama mu ba ta wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai Sai ka zaga gari na kaga yanzu birni bai kamar kauye ba. gyara zama mu ba ta An sai ta gari ana kan aiki kai maganar ba zan bude ba. ra'ayin talakawa ne A'a zan yo batun su fahimta dan aikinsa bai kare ba. gyara zama mu ba ta Da akwai sanadin da ya yi gare mu cikin kaga sai mana komai. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai Masu yin zance suna zancen su a'a ba zan tanka ba. gyara zama mu ba ta Masu yin hauka suna haukar su a'a ba zan motsa ba. wannan ra'ayin talakawa To mu je aiki akan aiki dan bututu bai shirin huta ba. gyara zama mu ba ta Kai masu abin suna tabun mun ba da rabu ya gama komai. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai Zabuwa zanen kwarai daga Allah wannan maganar ba za na rufe ba. gyara zama mu ba ta Duk ɗan kaga yana magana tsarin tafiyar ka bai kushe ba. ra'ayin talakawa ne Dan san magana cikar da ka damu wannan ba zai hana aiki ba. gyara zama mu ba ta Kai ci gaba ne muke so yanzu lado bai kama da gara ba. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai Mazakara kiɗa na gaishe da taman fati mai jiha ta Borno. gyara zama mu ba ta Honorable Bello daga Ayuba na gaishe da cigon Borno. wannan ra'ayin talakawa ne APC Borno ta don seti Bello Ayuba ka zama dodo. gyara zama mu ba ta Taman fatin mu mai aiki dare rana ba zai zauna ba. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai To a bani kiɗa na gwamnan Borno baba gana nake yin zance. gyara zama mu ba ta Baba Zulum baba gana ne gwamna mu muka yi dace. wannan ra'ayin talakawa ne Da ce gwamna yana tenuwa hudu baba gana mun tantance. gyara zama mu ba ta Rashin ka ba za mu so mu yi ba dan ra'ayin mu bai soya ba. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai Mun dace alhaji kenan akwai magana da zan yau yanzu. gyara zama mu ba ta Chief of staff na kaga kenan wajen aiki yana yin kwazo. wannan ra'ayin talakawa ne Modaji mai aiki ne ya yi jiya da yanzu da dazu. gyara zama mu ba ta Modaji mai yin kyauta na zo ka gaban zauna ba. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai Alhaji Umara shi kenan ga baitin da na ware ma. gyara zama mu ba ta Ta ina kake modudin na madunga akwai magana da zan furta ma. wannan ra'ayin talakawa ne Alhaji gwani mazan aiki akan kaga yana hidima. gyara zama mu ba ta Magana ne ke gidan wakan to kaga gida ba zan juya ba. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne. wani abu dalla ba za mu bi yan a bata gida ba sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai Yara zama amu batin zai. wannan ra'ayin talakawa ne Wani rabu mai rogo ne abu dalla ba za mu bi yan abata gida. Wannan sakon talakawa ne idan ka gama tilas kai mai. gyara zama mu ba ta Wannan ra'ayin talakawa ne.